ce maka gidan yan uwanmu na zo. Za ka raina mu wa mutane wayo. Dama ni ajin ka ce? Dan ka samu ma na kula ka? Gidan yan uwanki kika zo? Eh. Ke dai yar kauye ce kawai dama ba kya so ki ga mu. Ba yar kauye bace kuma nan da kake gani na ni ba irin ajin ka bace dama irin baka gani ba? Irin ajin masu kuɗi ce ni. Kai. A hakan? Ya. Kai da Allah malam dan dakata. No time for you. I'm going. Da Allah dai na wasa wani Suleiman din. Suleiman naki. Suleiman dina wai aure? Yayi aure. No. Taya ma ya isa yi aure bai faɗa mun ba. To ai bai faɗa mun zai yi aure ba. To kawata waye Suleiman a cikin samarin ki? Me dan yayi aure kina da wa'inda suka fi Suleiman? Dan haka ki kyale shi kawai. Haka ma ke faɗa waye Suleiman a cikin samari na. Kin manta wace ce ni kawata? Kin manta? Ni sai na ba mutum damar ya rabu da ni ko na rabu da shi sai na ba shi damar ya je ya abu. Kar fa ki manta, ki fa kika je kika yi mai honin akan ya rabu da ke fa. Kika ja mai kunne, kin manta abin da kika yi masa ne? Nan da kake gani na ba uban da ke duk wani gaye a kawai nan a bana ke ba gai gata ba? Kai yanzu nan a hakan gaye ne? Gara wayes kenan. Yanzu ka dube ka uwa an ji kaburi. Ko ma me zaka ce ka ce? Ko ma wai kai gaye ne a haka? Ai yanzu fadan ba wai akai na ake ba kan abokina nake fadan. Ko ma me za ka gaya min ka gaya min ba zan biye ma ba. Amma ni gara wayes. Ni gara wayes. He na raba ka da yarinyan nan. He abokina ya koma soya da yarinyan nan. Ni na kai ba kanina bane? Yo kai in banda iskanci ma da sandarta dan iska ka zo ka rika don duka yari ne take. Wai kana ga za ta yanka kayan kakan ne? Ka je za ta yanka kakan mun sai mu gani a san abin da bai akai. Kuma yanzu in banda dan iska ne kai